So assalamu alaikum, sunana Bagira Crypto ko kuma kace da ni Bagira Vlog. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku siya da kuma siyarwa a cikin kasuwar Bybit. Insha Allah bidiyo na gaba za mu kawo yadda za ku sai da kayan ku kadara ku a cikin kasuwar Bitget bayan mun kammala na Bybit. Abu na farko da za ka yi bayan ka danna asset ɗinka, a nan za ka ga abubuwan da kake da shi gaba ɗaya. Idan kai airdrop ko kuma kai mining ko kuma aka turo ma abu da wani ya turo ma wani abu, kamar misali a turo ma dala, in a turo ma dala na a funding na gan shi ba verified ba. Abin da za ka yi shine idan ka shiga funding password funding account ɗinka, a babu za ka ga muna da dalar mu, muna da hamster ɗin mu, muna da kuma ETH, muna da BTC. So sai ka duba ga wanne kake da shi available, sai ka transfer ɗinsa daga nan funding zuwa unified account. Sakamakon shi funding waje ne na ajiya ba waje ne na trading ba. Abin da za ka yi sai ka danna max, ko me kake da shi ko adadin abin da kake da shi, sai ka duba sai ka ga yaya yawansa yake, sai ka duba idan kana so. Abin da za ka yi sai ka danna max. Bayan ka danna max za ka ga ya tura ma wannan gun kai amfani da shi sosai wajen dubawa ka ga a ina yake. Da nan za ka duba su. Akwai ire-iren account da yawa wani lokacin a nan, amma dai ka tabbatar a haka yake daga funding zuwa unified. Sai ka yi danna max, sai ka yi confirm. In kai confirm za ka jira za su tura ma shi can wajen da za ka je kai wannan trading naka. Sai ka duba sai ka ga za ku ga ya dawo unified trading gaba ɗaya balance da muke da shi. Sai mu dawo home ko kuma sai mu dawo home misali, sai mu zo mu searching. Wani lokacin kuma za ku gan shi a nan, za ka iya yi kai favorite na abun da kake so ka sassa su. Sai in taɓa hot, kun ga nan misali ina so zan sai Ethereum da wannan kuɗin da muke da shi. Ina so zan siya me, zan sai Ethereum. Sai ka zo cikin nan, bayan ka zo ka taɓa nan a ƙasa da gani kuke gani akwai buy and sell. To mu siya za mu yi ba siyarwa za mu yi ba. Buy shine siya, sell kuma siyarwa. Da yawa daga cikin mun san haka. Lalamu Ethereum gaskiya zai iya zuwa idan ya taɓa wannan spot ɗin kuma zai iya komawa 3,200, dala 3,200. Sai mu danna buy. A nan guda kuke gani nan ne wajen kasuwan da ake siya ake siyarwa ɗin. Kun gane? Idan kuka zo ku ankare, wani lokacin idan ka sai da kaya za ka ga kayan naka bai siyu ba sakamakon ka sa shi a limit. Limit za ka saita adadin ko kuma inda farashin ka kake so ya kai. Misali kun gani zan iya siyan wannan kayan akan naira dala 3,175.24. Amma idan kuka duba nan gunnan wajen da aka sa miliyan 500,355, za ku ga wajen yana caccandawa. Wannan farashi ne na kasuwa. Ni kuma idan ku duba wajen limit ina za ku ga 75.24 ne. Amma ga actual abin da yake so, kun ga na sa shi a limit ɗin, in zan siya sai ya zo wannan gun zan siya. In zan siya kawai zan yi buy. Misali kun gani sai na siya. So za ku ga zai zo, ya zo ƙasan order. Kun ga ya je wannan target ɗin da na sa kuma ya siyu. To kuma idan ina so in saida shi still a wannan target ɗin nawa, zan taɓa sell. In ina so in saida shi zan taɓa gun da aka sa wajen miliyan 5 ɗin nan, zan taɓa kawai sai na yi sell. Sai na jawo wajen nan gaba ɗaya. Kun gan shi? Sai in danna sell. Kun ga na yi order. To wannan order da na yi tabbas ya zo 3,178. Kun ga ya zo sai saida min shi direct. Ya ma saida min shi. Shine amfani limit. Za ka saita abu inda kake so wannan coin ɗin naka ka saida shi. Idan ya je yawanci mutane da yawa suna amfani da shi ne kamar traders ko kuma limit ɗinka kana so ya kai sai ya kai. So me amfani limit? Limit saitawa ne, ka saita irin abin da kake so ka saita, idan ya je sai ya siyar ma. Sannan akwai market. In ku taɓa wajen limit ɗin nan za ku ga akwai market. Shi market amfaninsa siyarwa a farashin kasuwa ko nawa ne kawai sai da ma. Yawanci da yawa daga cikin miners sun fi amfani da shi. In misali kana a garin ka je ka sa an baka na dala 20, kawai sai ka zo ka gan shi a kasuwa a haka. Kana zuwa da aka zo ya zo a dala 20, kana taɓa wannan gun zai saida ma ne kusan dala 20 ɗin nan. Amma idan ka sa limit, misali in ka sa limit an baka na dala 10 sai ya dawo dala 5. In ka sa shi a limit ɗin nan fa ba zai je ya sayar ma shi ba sai ya koma dala 10 nan. To maybe daga nan ya dinga blowing kuma yana sauka yana ko. Amma in ka saida shi a actual price ko ka siya actual price, zai sayar ma shi ne a instant. Zai siya ma shi. In sayarwa ne zai sayar ma a instant ba tare da ya je can ba. Wannan shine ta yadda za ku je ku siya ko kuma ku siyar a cikin kasuwar Bybit ba tare da ɓata lokaci ba. Kun ga mun siyar kuma mun dawo da kuɗin mu, ya dawo dala 3.9, almost $4. Allah ya samu dace.